mutane na da kuma kai unboxing wannan sabuwar shaddar na bude ta na sa to yanzu za a kawo wata sabuwar shaddar zan fito in sa ta a kawo ta yawwa to mutane na ka ai musu bidiyon ta su tabbatar yanzu mutane na kun ga wannan yanzu ita zan sa kuma zo in dilmiya ba don komai ba saboda walusainiya kun ga wannan da kuma muka unboxing wannan sabuwar shaddar to wannan ma yanzu za mu sa ta kuna kallo kuma la kaga katse bidiyo na full biyo ni ku biyo ni mutane na sama za ya koke za ka sa ba sani zan sa ba zai samu mutane na ku muka unboxing wannan shadda sabuwa kar kun ganta to wara ga wajenta shadda ta ojeje ga wannan da ku muka unboxing wancan mutane na ga kai ku matsa mana wai su sai kun fito yawo kun wara mu je da ku muka unboxing wancan kun dai gani da idan kun dai gani ba durgon ba ce shadda ce da amsa sunan da shadda ba na son durgon ni mutane na da ku muka unboxing wannan ga ta ga wandanta to wannan ma da ku za mu unboxing dinta ni kwatan nan da kage gani na dauke ta abu mai muhimmanci sana'a na dauke ta balusainiya ke mun ita dan gida na bara in juyo dan wannan azan ni ina daraja kayan nan saboda kayan nan wallahi Allah tunjum yauwa ga wannan ka yau kun gani yadda ake mun gata yadda ake mun gata wannan wannan babban yaro na ake babban yaron mai basira kenan ai wani ya zara ta zugen la wani ya zara ta zugen to normal dai duk da haka mutane na kun gani ko a gaban ku aka yi unboxing wannan shadda ita kun ganta yauwa wannan dai waccan dai fara a gaban ku aka yi unboxing dinta wannan ma a gaban ku za aka yi unboxing dinta ita ma da ita za a shiga kwata yanzu sabuwa ita ma daga shagon tela sai kwata inda ya ka kai inda trending kake yi sai dai kai mun haka in gani daga shagon tela sai kwata haka za ka yi mun gani kuma rana gode